Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon zan nuna mana yadda za mu cire a security app lock mai suna Safe Lock. Wannan application ana kulle kowane application na kan waya ne ta hanyar amfani da password a cikin shi. Kowane application zai iya kullewa idan an sa wannan tsaro da shi. So bari in nuna muku irin abin da ke da kwai. Misali wannan shine gidan kiran wayata, sai na taɓa. Bayan na taɓa kamar da kuke gani code nake da kwai a kan shi. So mu ɗauka ni ban san shi ba, ni zan in cire shi. So hanya ce mai sauƙi wurin cire wannan abu. To kafin mu je ga gabatar da bidiyon, idan ka samu zuwa wannan tasha kada ka manta ka da subscribe. So ba ta ɓata lokaci ba, za mu nemo shi application ɗin mai suna Safe Lock ɗin. Safe Lock. Ok, sai mu danne application ɗin. Ba mun danne za mu ga ya buɗe mana setuna guda 4, sai mu taɓa na uku wannan. So ba mun taɓa za mu ga storage, sai mu taɓa. To idan muka yi cracking ɗin wannan storage ɗin to komai zai fice. So ba mu goge komai, sai mu goge, mu ƙara gogewa. Ok, ba mun goge sai mu fito, sai mu dawo gani ya hita. Kawai kuke gani yanzu security ya riga da ya fice. So haka ne za ku cire kowane application mai lock.